ga wani yaro ana rama ta boka shi shi zai mana karatu bukari. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun ƙara gode wa Allah. Da girma gwamnan jihar Kano wanda Director Press yake wakilta a wajen wannan taro, da girma Professor Babangida Muhammad Babangida wanda yake wakiltar inuwar haɗin kan ƙungiyoyi da malamai ta jihar Kano, da girma mataimakin babban kwamanda, da girma darakta na Hisbah, da girma Dr. Kajiza mai wakiltar bangaren mata a hukumar Hisbah, manyan baki 'yan jarida 'yan Hisbah, masoya addinin musulunci, kwamandan Hisbah na jihar Katsina Abu Ammar Muhammad Amin, wanda ya tattaki musamman daga Katsina ya wakilci mai girma gwamnan Katsina a wajen wannan taro na wato wannan rana mai mahimmanci. Wato wannan bayan Allah su Profesa Babangida Muhammad Babangida da kashin jagorancin Profesa Muhammad Burodo da Sheikh Abdulwahab Abdullah da Dr. Sa'idu Dukawa, sauran shehi da injiniya Bashir Hanan, sauran manyan malamai na wannan majalisa sun yi duk abin da ya kamata malamai su yi, Allah saka musu da alheri. Sun zauna da gandani, sun zauna da mai girma gwamna, sannan suka haɗa mu da mai girma gwamna aka zauna. Abinda aka fahimta gaba ɗaya wasu shaidanu ne suka shirya wannan abin. Su suka ɗauko wannan tsohon bidiyo na wato wata 5 da ya wuce a baya, suka tura wa gwamna, suka ce ga 'yan Hisbah suna ta buge mutane, suna ta rada mutane. Sun yi haka ne domin su lalata alakar gwamna da Hisbah, su lalata alakar musulunci, su cimma burinsu na a mayar da Kano cibiyar badala da auren jinsi da maɗugo da luwaɗi, kamar da aka lalata mana sauran jihohin na rashin tsaro. Jihar Katsina muna addu'a kullum Allah ya fitar da ita daga halin da take ciki na lalacewar tsaro. Jihar Zamfara kullum muna mata addu'a Allah ya kawo sauki na halin rashin tsaro. Jihar Sokoto haka, da sauran da jihar Niger da sauran jihohinmu na Najeriya da aka hana noma, aka hana kiwo, ake sace mutane, ake fillewa manoma kai. Tattalin arziki ya yi ƙasa, noma ya koma baya. Mu kuma Kano da aka ga cewa wato tsaron har yanzu Allah ya mana albarkarsa, da aka ce to bari a mai da Kano ya zama cibiyar badala. Karuwai da 'yan daudu sun mai da Kano matattara. A nan ake so a fara yin auren jinsi, daga nan sai iyalo a Najeriya. Saboda haka wasu mutane marasa imani su suke son su ga an lalata Hisbah, kuma an hada ta fada da gwamna domin ya zama cewa ya ki sauraron mu, ya ki kulawa da mu. To a jiya duk an buge waɗannan shaidanun mutane. Mun fahimci gwamna ashe yana son Hisbah, yana kaunar Hisbah, yana murna da aikin Hisbah, kuma da shaidanun nan da suka shaidanci su lalata Hisbah, su ɓata alakarta da gwamna, jiya sun ji kunya. Sun ga yadda gwamna ya karɓi malaman nan hannu biyu. Hisbah, gwamna ya ce shi ɗan Hisbah ne, za a kai masa uniform ɗin Hisbah ya sa. Ya ce duk abin da Hisbah take bukata kofa abu da take. Wallahi yana can Saudiya yana aikin hajji, wani shaidani ya tura masa wannan bidiyon. Kun san ita gwamnati ba za ka gane ta ba sai kana ciki. Gwamna ba zai san me ake a ƙasa ba, mu ba mu san me gwamna yake ba. Dole akwai tsaka-tsaki. Abinda za mu tura wa gwamna wasu lokacin sai su makale, abinda gwamna zai turo wasu lokacin sai su makale. Sai zama labarin da za a kai masa akan mu daban, labarin da za a kawo mana akan daban. Da haka waɗannan shaidanu sun ji kunya. Sun ga yadda bai girma gwamna ya ɗauki Hisbah, da yadda ya mutunta mu, ya darashta mu, ya kimanta mu, ya kimanta malaman mu. Kuma wannan abu ba namu bane, ba naku bane, na Allah ne da manzansa. Ba abin da aka yi min ni, ba kuma wani abu da ya shafe ni a ƙashin kaina. So nake kare mutuncin ku 'yan Hisbah.
amince da matakai guda 5 da muka ɗauka za mu rubuta masa, kuma ya ce mu kai masa kai tsaye. Na farko, yau shekara 20 ana biyan dan Hisba 10,000. San da wannan ba. Duk abin da ake sayar da shi 10,000 bayan shekara 20 ya koma 100,000. Amma dan Hisba bai taba cewa albashinsa ya yi kaɗan. Wanda suke aiki a hedikwata 15,000 ake ba su. Mu muka tausaya ma muka ce a rage musu kwana 2 na zuwa aiki. Uniform ɗin da kuke gani a cikin yan Hisba za ku gan shi kala. Mafi yawa wanda suka ɗinka da kuɗin su ne. Dan Hisba in uniform ɗin sai ya yage ko ya koɗe baya jira gwamnati ta bashi. Sai ɗinka da kuɗin sa saboda yana son aiki. Abu na uku, ana ta koran yan Hisba da sunan siyasa. Da gwamna ya ce a daina koran kowa. Haka da yau kada wani ya kayo mana list daga local government ya ce zai koyi. Gwamna ya ce ya yafe muku kun zaɓe shi ko ku zaɓe shi ba ku ci gaba da aiki. Sannan abu na 4, makaranta domin koyar da aikin Hisba aikace. Hisba Training School. Ga su wannan majalisa dukkan su manyan malamai ne na jami'a. Sun alkawari za su rubuta mana curriculum da za a dinga yin diploma da NCE da certificate har digirgin za a Hisba. Masu research daga kasashe da za su dinga zuwa suna yin research akan Hisba, to yanzu sun samu makarantar da za ta dinga koyar da lamuran Hisba. Wannan kurakurai da kuke gani duk zai wuce, kuma yan Hisba masoyan Allah ne, masoyan manzan Allah ne, masoyan gwamna ne. Sannan kayan aiki, mai girma gwamna ya mana alkawari za a kawo kayan aiki, motoci, kuma kun ga an fara ma. Duk wanda ya kalli nan, kallin can ka gani za ka ga motoci ga sunan suna aiki. Ofisoshi ne za a yi guda 40. Nan baya da kuke gani katon masallaci ne wanda Aliko Oil yake yi don hukumar Hisba. Saboda haka wannan abun farin ciki, muna godiya gare ku duka, muna godiya ga duka al'ummar musulmi, tun daga sarkin musulmi wanda ya buga min waya, ya buga wa gwamna, ya buga min waya, ya buga wa gwamna. Muna masa godiya. Muna godiya ga manyan malamai wanda suka taso da waɗanda suka yi waya. Muna godiya ga manyan 'yan kasuwa, attajirai, musamman ma wato Alhaji Tahir Mangal wanda ya ci hazazzabi. Muna godiya ga wato manyan jami'an sojoji, 'yan sanda da SS da suka ba da rahoto cewa aikin Hisba ya kawo karancin laifuffuka iri-iri a jihar Kano. Wasu lokutan sai a yi sati 2-3 ba a samu wani babban laifi ba, saboda inda mafakar manyan laifin suke hukumar Hisba ta je ta tare gudun. Iyaye da yawa suna wa Hisba godiya, yayansu sun koma gida. Ƙananan yara da ake bata su, masu tallan gyada, masu tallan gujiya, masu yawo akan titi marasa imani suna amfani da wannan, suna mai da su karuwai. Wannan su ma Allah ya mana maganin su. Muna godiya ga Profesa Ibrahim Makari wanda musamman ya taso ya mun waya ce malam dan Allah kai hakuri, nace na hakuri, yace sai na zo da kafata. Profesa Isa Alfantani zuwa ya samu jagora famfa sai ya gaya masa cewa kafa a bari wannan abin ya baci don ba iya na Kano bane. Sauran manyan malamai da duk kun ji sautin su, kun ji muryar su, Sheikh Sani Haya Jingir, Sheikh Balalau, Sheikh Abin Abdullah Gadan Kaya, shi ya fi kowa ma damuwa a cikin wannan abu. Da Sheikh Bello Yabo wanda shi ta ma a can kuma wani kawai a taho da kan ba a jira wani abu. Muna godiya ga jagora injiniya da Rabi Musa Kwankwas wanda abin ya dame shi da kansa ya bugo min waya. Muna godiya ga SSG wanda ya tashi musamman ya je har gidana, ya ce mai girma gwamna ya turo shi. Kuma muna godiya ga speaker wanda dama muna taro da su abin ya faru suka katse taron, ya taso musamman ya wakilci duk 'yan majalisar jihar Kano, ya zo ya ce ya zo da sunan duk 'yan majalisa kaf gabaki ɗayansu sun yadda cewa dan Allah ya haƙuri a daidaita wannan lamarin. Muna godiya ga 'yan wato su majalisa ƙarƙashin jagorancin speaker.
sannan muna godiya ga dukkan al'umma musulmi baki daya. Yanzu muka ƙara gane ashe wannan aikin ba iya na Kano bane, ba iya na Najeriya bane, din na duniya ne. Kowa yana farin ciki da wannan aikin na Hisba. Da haka bangare biyu da muka bude yanzu operation Kauda Bad'ala yana nan an ƙara masa kai. Wannan girma gwamna ya ce zai ba da motoci, ana kawo motocin nan za a rubuta operation Kauda Bad'ala lamba 1, lamba 3, lamba 4. Sannan ta yani mu gyara na Dr. Hadiza. Dr. Hadiza ta fito da wani program kuma mai girma duk gwamna ya je da kansa ya ga yadda aka tara 'yan mata ana musu kwasa-kwasai. Ha an ba mu shawara duk makarantun da suke na bodin na mata da na maza a je a buɗe reshen Hisba a ciki ana musu ba'azi ana karanta. Nan kuma Hisba ta buga littattafai na tarbiyya da koyarwa, a buɗe santoci na koyar da aure da koyar da tarbiyya. Wani ma yana cewa inda zai yi mai girma gwamna ya dawo da cibiyar kiru ta dawo karkashin hukumar Hisba. Wannan ma za mu rubuta a matsayin shawara. Da haka a ƙarshe dai muna gode mai girma gwamna, domin da ya ɗauki shawarar waɗannan da ba a zo wannan gurin ba. Da haka muna roƙon Allah ya Abba Kabir Yusuf albarka, tabbatar masa da gwamnatinsa, sa masa albarka a ciki, ya kare shi daga sharrin makiya. Allah ya masa muwafaka duk aikin da zai zama dan ci gaban Kano ne, dan ci gaban musulunci. Allah ƙara wa waɗanda suke tare da shi, Allah ƙara masa mashawarta na ƙwarai, Allah kuma ya masa albarka a gwamnatinsa. Muna godiya kuma ga dukkan 'yan Hisba, ku ci gaba da aikin ku dare da rana. Allah ɗaukaka musulmi. Wassalamu. 'Yan jarida da suka zo daga ko'ina muna musu godiya, sun ba mu haɗin kai sosai, sun yada wannan abu a tsakanin jiya da yau. Dukkan wani fitintunu jiya Allah ya wanke su, Allah ya wanke waɗannan fitintunu. Da ba abinda muka fahimta wasu sun samu kofa su shigo da fitina. In ba haka ba, ya za ka je ka buga fasta Malam Daurawa a ce wai 2027 ne haɗa Malam Daurawa da 2027. Wani ma wai har waka yayi wai Malam zo ka cece mu. Ni kai daga ji wannan kasan fitina ce. Me ya haɗa Malam da harka wannan? Malam baya sha'awar siyasa, Malam baya sha'awar takara, ba abinda Malam yake sha'awa a duniya irin ya zama a Hisba. Ba abin ko ina Hisba ko ba na Hisba, fata na Hisba ta ci gaba, dan na san amfanin Hisba tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Hisba har zuwa yau, na san tasirinta da amfanin da za ta wajen tarbiyyar ƴaƴanmu. Saboda haka ba mu da ra'ayin siyasa, ba mu da ra'ayin shiga siyasa, ba mu da ra'ayin takara, ba mu da wannan ra'ayin kwata-kwata, ba layi mu bane. Mun gode wa Allah da ya mu almajirai, muna roƙo ya raya mu almajiran nan kuma ya karɓar mu hanyar almajiri. Saboda haka duk ɗan siyasa su kwantar da hankalinsu, ba mu da wannan, kuma duk wanda ya wannan in auna ce ko soyayya ce ya je ya yi ta inda ya kamata. Amma mu a bamu almajiran mu ci gaba da faɗakar da al'umma da kira a koma wa Allah da manzansa, a koma wa musulunci. Allah ya mana albarka baki daya. Wannan kuma abu da aka yi Allah ya sa ya zama alheri ga gwamnatin jihar Kano, da gwamnan jihar Kano, da al'umman jihar Kano, da al'umman Najeriya baki daya. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah kuma ya bamu rayuwa mai kyau. Allah ya sa mu yi rayuwa mai kyau, mu yi ƙarshe mai kyau. Allah ya bamu makoma mai kyau. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون
الكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. masu aikata badala an ba ku muhula na sati biyu. Hisba ta tanadi fom sunansa na tuba na daina. Wanda yake so Allah ya jarabce shi da fadawa cikin wata fitina yake son ya tuba a kaiwa mai girma gwamna ya taimaka masa da jari ya taimaka masa da sana'a wanda zai kuma makaranta a mai da shi makaranta. Mun bude wannan kofa har zuwa mako biyu. Hisba ba za ta kama kowa ba a mako biyun nan, amma ko ba gyara kowa za ta ba fa. Yawwa saboda haka ku ce an ba ku dama ku tashi. Wannan sati biyun na ba da dama ne ka zo da kanka. In ka shigo Hisba ba za a kama ka ba, ka ce ni ne mai aikata kaza din nan. Kuma abin mamaki, ina yaron nan akwai yan TikTok sun siyo mota sun rubuta mata Hisba Kauda Bad'ala. J-Town sun zo da mota na so su iso su a cikin TikTok suke za su taimaka a Hisba wajen Kauda Bad'ala. Sun siyo mota sun rubuta mata Operation Kauda Bad'ala Hisba. Na so a ce sun karaso da motar, suna hanya ko su karaso da motar ku ga cewa wannan aikin na Hisba har yan TikTok din mafi yawan su sun yarda su taimaka mana domin a tsaftace abin da ake na bata tarbiyyar yara. Saboda haka Dr. Mujahid yana nan yana sa muku ido. Operation Kauda Bad'ala zai ci gaba. Amma ku zo ofishinsa nan da sati biyu, ka zo ka karɓi fam ka cike ka ce na tuba na daina. Me sunanka, me garinku, me cece unguwarku, wace sana'a kake, ka yi karatu, kana son ka tuba, me yasa kake son ka tuba, me kake yi a da, wani shaye-shaye kake, ka bari ka tuba, shikenan me kake so gwamnati ta maka. Jari ko sana'a ko makaranta in ka rubuta su za mu tattara mu kai gwamna cewa ga 'ya'yanka ranka ya daɗe. Duk waɗannan da Allah ya jarabce su, amma yanzu Allah ya shirye su sun tuba. Ga sunayen su mai girma gwamna ga 'ya'yanka kai ka faɗi abin da za a yi musu. Abin da za mu kenan a matakin farko. Idan wannan lokaci ya wuce wani mutum bai kawo kansa ba, bai zo ya tuba ba, to shi kenan Operation Kauda Bad'ala plus. Assalamu alaikum. mai girma babban kwamanda ya ga magana ma kana min qalbi abin da ya fito daga zuciya ba shi ya ce wannan sati biyu idan mutum ya dauko cutlass mu je mu dauko nail kwata, idan mutum ya dauko dutse mu dauko kek. Amma daga nan da sati biyu ya zo to ko ban maka kula ka ba zabaniyan Allah za su mata. Da izinin babban kwamanda taro ya zo ƙarshe. Insha Allah za mu kira Sheikh Ali Aliyu wanda shi ma tsohon DCG ne a wannan gida, zai cika man da addu'a. Sannan daga wannan interview ya kare mai ban komanda kwana da kwanaki duk ba ma bacci. Yan jarida ya haƙuri, gobe idan mota ta zo sai a zo. Wannan jawabi shafi kafi wafi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hisba ba za a daina ba, ko za a yi gaba da gaba. Yau ga mu ga kwamandanmu, Daurawa imamunmu. Zaure da kun shiga da fita, surunku ya yi kun kyauta. Abban kaunan mu abba ya kyauta, ya karɓo sulhu an huta.
ya ce aje a fafata Hisba ba za a daina ba.